Assalamu alaikum jama'a. To shan mu gode wa Allah cewa dai mun ga karshen azumi yau sallah, muna farin ciki da godiya ga shugaban namu wanda Allah ya bamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin haka jama'a, kamar yadda kuka sani Hausa Television inda muke ga Independence kenan, inda shugaban limaman Ghana gaba daya zai ba mu sallan nan na idi. To Allah ya sa a yi da mu, Allah biya muna bukatunmu, Allah ya kara muna yawancin rai da lafiya, ya kara rufa muna asiri. Kamar yadda kuka sani jama'an Ghana, shi mu kara gode wa Allah yadda Allah ya hada an kulla mu, ya kawo mu da kwanciyar hankali, kuma ya bari kowa na cewa alhamdulillah alhamdulillah. To mun gode jama'a, wassalamu alaikum. Inda muke ga Independence Square kenan jama'a, Hausa Television kenan. Ni ne Abdallah Alhassan balan Hausa Television. Salamu alaikum jama'a, ku bi mu da mu kawo muku duka barnaamij da na in ya so ku gani. Mun gode muku jama'a. Salamu alaikum. To jama'a, kamar yadda ka sani malamin mu kenan wanda muke tare da shi, Malam Lukman. Malam Lukman, da safin nan she cikin wani yanayi kake ne? To alhamdulillah dai mun tashi lafiya lau kamar yadda aka faɗi. To mun gano kamar lalle yau ne ake sallah sosai kowa. Wallahi sallan ya burge mu kuma ya muna kyau sosai, kuma mun ji daɗin sallan, kuma muka gode ma Allah, muka gode ubanmu National Chief Imam. Allah mai karaman duniya da lahira duka. Abinda kawai zan yin faɗi ke. Malam ka ce kaga kamar yau ake sallah, me yasa ka ce yau ake? Na ga yadda na gan jama'a sun cika nan kwarai, wallahi ya burge ni. Na ga jama'a karin sun cika wallahi, su yi kyau jama'a, kowa ya kyau daga nan. Billahi lazi, kuma na ga yadda jama'a suka cika nan, gaskiya na nuna. Menene godiya ga Allah kan haka? Godiya na da Allah shine wato Allah da ya kai mu sabon shekara mun gode ma Allah, don ba kowa ya samu wannan shekara ba. Wani na neman haka, wani suna kwanciya hospital wallahi, kuma Allah ba su lafiya. Shi ma malam wani irin addu'a ne da aka bai? To mun gode malam babba dai, ubangijin Allah ya kara mai karaman duniya da lahira duka, kamar da na faɗa. Kai ne wane ne malam? Muna so. Sunana Lukman Ada, kuma na fito daga nan aka haife ni, nan kuma na girma, nan kuma na abin ga kaɗan. Mun gode sai da samu ka. Sai da kima mai daki ce jama'a kan da safi. Abin da dan faɗi she godiya wurin Allah da ya sa muka ga ranar lafiya. Alhamdulillah. Wani aske muka gan kidaye da ke da iyalanki. Shi yasa godiyan kenan. Godiyan kenan duka na Allah. Kuma kowa godiya sunana Zulfawu. Mun gode Allah ya saka. Malama Sadiya godiya, ina mata barka da sallah. Allah maimaita muna Malama Sadiya da kuma. Amin. Da iyaye na duka su anti Tani, anti Baraka, su dukan su muna musu barka da. Mun gode sai malam ban bar ku ba. Jama'a kun ji da yanda alamar ke tafiya. Shi yasa jama'a wanda duka ba same ka nan ba, kai gudu ka zo ayi da kai, albarkaci haka Allah ya saka muna. Jama'a ku bi mu hanzu ba mu gaba. Mun gode, assalamu alaikum. Mun gode sa. An jaga mutane kan da safin nan. Shekaran ga komai yayi kyau sosai, an nasu sosai. Ya fi ma lasiye. Allah me zaka ce ya fi lasiye? A don disiye komai ya nasu, ya komai yayi daidai. Wallahi. Shi yasa menene godiyan gida ga mu Allah kan yin haka? Mun gode ma Allah, shekara ya zo ya iske mu. Ajiya ke ne ware ina kuma ka fito? Yau kurni ne Surayya Alhassan, na fito Fadama. Me rake zaka fadi? Inda Musa Alhassan. Wow, da safe ne ya kake ji, kana jin daɗi ko? Yana jin daɗi. Mun gode sosai, Allah ya bar muna haka jama'a. To jama'a kamar da kuka sani har yanzu da al'amari ba gama ba, yanzu abin take ce za ku bi mu da mu fili yazo ku ga da al'amari ke kaso.